cikin shirin kuma za mu faro ne daga Sudan inda Amurka ta sake jaddada kiran da ta yi ga bangarori masu yaƙi a ƙasar da su halarci tattaunawar sulhun da aka shirya gudanarwa a birnin Geneva a mako mai zuwa. Da take magana a ƙasar Habasha mai makwabtaka da Sudan, karamar sakatare harkokin wajen Amurka kan tsaron farin hula da dimokuraɗiyya da haƙƙin ɗan adam Uzra Zeya ta ce yana da matukar muhimmanci rundunar sojin Sudan da kuma dakarun RSF su halarci taron domin a kawo ƙarshen yakin kuma a tabbatar da cewa al'ummar ƙasar Sudan da ke cikin wani mawuyacin hali sun samu agajin jin kai da suke bukata. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi. Uzra Zeya ta ce Amurka za ta ci gaba da bibiyar lamarin na Sudan sau da kafa da aikin tabbatar da an cimma matsayar dakatar da buɗe wuta tsakanin dakarun gwamnatin Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma na bangaren Janar Muhammad Hamdan da Galo ko kuma Hemeti wato na RSF. Ta ce ya zama wajibi a hau teburin sulhu wanda shine abu na ƙarshe da ya rage ga 'yan Sudan da suke cikin bakar ukuba da tagayyarar rayuwa sakamakon yakin basasar da ya barke a ƙasar sama da shekara guda kenan. Rundunar RSF ta ba da tabbaci da amincewa halartar zaman tattaunawar sai dai kuma babu tabbas ko sojin gwamnatin Sudan sun amsa goron gayyatar. Wannan dai na zuwa ne bayan tattaunawar da aka yi a birnin Jidda na kasar Saudiya domin kawo ƙarshen yakin na Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta ce rikicin na Sudan ya janyo aikin jin kai mafi muni a duniya. Tsokacin Urza na zuwa ne bayan ta kammala ziyarar aikin da ta kai a kasashen Kenya da Habasha inda ta ƙara jaddada damuwarta kan rashin wadataccen abinci sakamakon yakin da ya hana kai kayan agaji ga masu tsananin buƙatar shi. Rikicin Sudan na baya-bayan nan dai wanda aka fara a watan Janairun shekarar 2023 ya halaka kusan farar hula 15,000 sama da 33,000 kuma sun jikkata yayin da dubun dubatar farar hula kuma suka rasa matsugunansu inda suke zaman gudun hijirar dole a ciki da wajen kasar musamman ma da makwabciyarsu wato Chadi. To gaida Badriya Tijjani Kalarawi.